ala kulli halin muna roƙon jama'a al'umman musulmai duk inda kowa suke su yi ƙoƙari su ci gaba da kallon wannan dandali mai albarka shine Hausa talbishin na ƙasa saboda ya amfane mu duka baki ɗaya. Allah ya sa haka alfarma annabi Muhammad albarkan wannan watan da za mu shiga ciki. Ana ce da ni Musa Atiya sunana kenan. Na'am, to shi kuma wannan azumi namu na watan Ramadana tana da falala da yawa a cikinta. Daga cikinta shine karatun da ne da farko, Allah ya saukar da alkur'ani ne a cikin watan nan na Ramadana. A cikin watan Ramadana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rahama Allah na kulle dukkan shaidanan duniya kaf saboda falala da daraja da Allah ya ba watan Ramadana. Sannan a cikin watan Ramadan muna da wa'yansu kwanukan ƙarshe guda 10 wa'yanda a cikinsu Allah zai saukar da shi lailatul qadri. Lailatul qadri yana sauka ne kamar yadda ya zo cikin hadisi, ma'aiki na cewa fi khamisatin tabqa wa fi thalithatin tabqa wa fi sabi'atin tabqa. Ya ce ita lailatul qadri tana sauka wutiri ne, ita ba ta sauka shafa'i, tana sauka wutiri ne. Idan na ce wutiri, wato in aka ce maka ɗaya wutiri kenan, amma in an ce 2 shafa'i kenan, in an ce 3 wutiri kenan, in an ce 4 shafa'i kenan. To wai kwana 20 in ya cika, to lailatul qadri da Allah ya sauko 21, in bai sauko 21 ba to bai sauka 22 shi 23, in bai sauko 23 ba 24 bai sauka shi 25, in bai sauko 25 ba 26 bai sauka shi 27, in 27 bai sauko ba sai 29, in bai sauko 29 ba to bai sauka kenan. To balle ko ya yi wuya bai sauka ba cikin wa'annan kwanaki, tunda annabi Allah ya ce lailatul qadri khairun min alfi shahrin tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu fiha. Mala'iku suna sauka a cikin wannan dare. To shi yasa ake son kwanukan 10 ƙarshen nan a mai da hankali wurin yawan ibada, ka dobulin ibadanka, kana yawan nafilfilu, kana yawan karatun Qur'ani, haka dace da lailatul qadri. Wasu na nufin wai lailatul qadri wai za su ganshi ne kuru-kuru. Akan ganshi ma wa'anda Allah ya so da su ganshi. To amma yana da irin hanyoyinsa daban-daban. Wani lokaci wada yakan sake, in wada ya sake to lailatul qadr na sauka kenan. Wani lokaci iska yakan sakewan iska, so lailatul qadr sun sauko kenan. Wani lokaci kuma kana jin wa'ansu abubuwa na gudana a cikin wani dare na ƙarshen 10 nan, ka lura da kyau, to lailatul qadr yana sauka kenan. To ko da yake lailatul qadr din mafi yawanci malumma sun ittifaki ya fi yawan sauka kwana 27 ga watan Ramadan mafi yawanci, kamar yadda maulanmu shawul islami radiyallahu anhu ke cewa in kai lissafin lailatul qadri haruffan nan sun baka haruffa 27. To haruffa 27 na shi ke tabbatar maka kamar ya fi mafi yawanci dai ya fi sauka 27, sai a yi dako a kula don a samu wannan falala na wannan watan da in kai sake ya wuce ka, to ya wuce ka kenan, kuma sai sabon shekara. To baka yi ka gane sabon shekaran baka yi ka gane, saboda shi bayani da ke akwai kenan na game da falala na wannan watan. Allah ya samu cikin masu samun wannan falala alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli halin muna roƙon jama'a al'ummar musulmai duk inda kowa suke su yi kokari su ci gaba da kallon wannan dandali mai albarka shine Hausa talbishin na ƙasa saboda ya amfane mu duka baki daya. Allah ya sa haka alfarma annabi Muhammad albarkan wannan watan da za mu shiga ciki.
Hausa Television.